ita ma wata budurwa ta fada komar kuliya sakamakon shaye-shaye da ta yi, inda a yau alkali ya tasa ƙeyarta zuwa gidan maza domin ita ma ta je ta ci tuwo kyauta ba tare da biyan sisin kwabo ba. Ga wakilinmu Saminu Ibrahim Magashi dauke da cikakken labarin yadda al'amarin ya kasance a kotu. Ta dai wannan matashiya mai suna Mami Amadu yar kimanin shekaru 27 wacce ta ce ita yar asalin kasar Kamar ce kuma ta taho garin Kano ne kafa da kafa domin gudanar da sana'ata wacce ake wa lakabi da mata masu zaman kansu, inda ta samu matsugunni a unguwar Sabon Gari kuma take wannan sana'a tata. To sai dai kuma a iya cewa illar yawan kwayoyi da ake zargin wannan matashiya tana ta'ammali da su ya jawo mata rashin zaman lafiya ita da 'yan uwanta waɗanda suke zaune gida ɗaya da ita, inda kullum ake samun yawan hatsaniya tsakanin su. Wannan matashiya rigimar yau daban ta gobe daban, kuma hakan ce ta sabbaba wannan mai gida da suke haya a gidansa ya ga ba fa za ta sabu ba wai bindiga a ruwa, ba zai yadda wannan matashiya ta rubza shi a ruwa ba, domin haka ya kai ƙararta caji ofis na 'yan sanda kuma aka gurfanar da ita a kotu mai lamba 10 da ke gudanar da zamanta a Noman Salon karkashin jagorancin mai shari'a Hajiya Maryam Sabo MMI, inda ɗan sanda mai gabatar da ƙara ya karanto mata jerin tuhumar da ake mata, inda nan take ta amsa laifin nata ba tare da musu ba. Jin hakan ne ta sa mai shari'a ɗage sauraron wannan ƙara har zuwa 22 ga wata mai kamawa domin dai a dawo a ci gaba da sauraron wannan ƙara, kuma aka bada umarnin a ingiza ƙeyar wannan matashiya zuwa gidan kaso. Sai dai fa ta buga kafa ta ce ba ta yarda da wannan hukunci ba, domin kuwa ita ba a tambaye ta ba kuma tana da buƙatar sai an kirawo abokan rigimar tata. Sannan wannan matashiya ta yi tsalle ta dire ta tada hayaniya a cikin wannan kotu, inda take cewa sai dole mai gidan ya fito ya gaya mata hujjar da ta sa za ta bar masa gida a karfe 1 na rana, domin wannan ba hujja ba ce. A cewar Maryam Amadu wadda aka fi sani da Mami, ta fa shafa shekaru da dama a wannan gida kuma ba tare da an taba binta bashi ko wani ya bi ta bashi ba. Fitowar mu daga goman kotun ne muka ji ta bakin wannan matashiya. Masala da muka samu a cikin gida su wayansu ban san sunan su ba saboda ni ba na shiga harkan su, ka gani akwai Hajara sunan su da yawa Allah baran ki a kirge su ba. Masalan da muka samu da su tun karamina ina zaune a cikin gidan nan a Rostede tun shekara 15 na zo Rostede a nan Sabon Gari. Today I'm 32 years. Yes, I'm 32 years. Abu mu je aiki muke in na gaji zan zauna ba sai ka gaya min ba, wallahi recording everything. To yanzu an gabatar da ke a kotu. An gabatar da ni a kotu akan nayi fada. Kana ji mun abun da asali ya kawo problem. Tun shekara 8 ban je gidan mu ba, garin mu ba. Alhamdulillah, I'm thank God I send them money. Yes, problem is resulting there. To ai dama an ce kowa ya ɗebo da zafi bakinsa. Saminu Ibrahim Magashi,